Masu kallo da sauraron wannan shiri barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na ina muka dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon da zai yi tsokaci ne dangane da shirin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bidiro da shi a 'yan kwanakin nan. Cewa za ta maida yaren uwa wato mother tongue a turance. Ya maye gurbin turanci a matsayin harshen da za a ci gaba da aikin koyo da koyarwa a matakin makarantun firamaren kasar. Babu shakka za a iya ayyana wannan kuduri a matsayin managarci, musamman idan aka yi la'akari da tasirin yaren uwa a rayuwar bani adama. Baya da la'akari da irin ci gaban da matakin amfani da yaren uwar ya haifar a fagen koyarwa a kasashen duniya da dama. Ci gaban da shine ba su damar zama ababen kwatance ta fuskar yin fice a duniyar kimiyya da fasaha, sakamakon yadda yaran su ke tasowa da fahimta ta gari dangane da abubuwan da ake koyar da su ba wai hadda kamar yadda yake faruwa a tarayyar Najeriya ba. Babban misali kuwa shine kasar China da ke nahiyar Asiya ko kuma kasashen Koriya ta Kudu da Arewa, da dukkanin su ke amfani da yaren uwa a daukacin harkokin ilimin su, ba ma matakin firamare ba kadai. Lamarin da tuni ke ba su damar zazzaga karatu managarci a kwakwalen manyan gobensu tun tsawon ɗaruruwan shekaru. Nagartar ilimin da ta ba su damar fin ƙarfin renin sauran ƙasashen duniya. Bayanan da shirin ina muka dosa ya tattara dangane da amfani da yaren uwa a matakin makarantun firamaren tarayyar Najeriya dai ya nuna cewa dokar ilimin ƙasar ta ba da damar amfani da yaren uwar ne kaɗai wajen koyar da ɗalibai daga aji ɗayan firamaren zuwa 3, inda daga aji 4 zuwa 6 kuwa Turanci ne ya samu damar yin juyin mulki daga mahukuntan Najeriya domin yin fatali da yaren uwa a matakin firamaren, inda suke ganin abin da ya dace kenan. Duk da cewa ba zai zama abin mamaki ba, musamman idan aka yi la'akari da tarin zarge-zargen da ake wa mahukuntan Najeriya tun tsawon shekaru cewa da gangan suke kassara sha'anin ilimin domin tankare ɗan talaka daga kaiwa ga matakin nasu 'ya'yayan. Domin kuwa zai wahala ka ji an ce ga wata makarantar firamaren gwamnati a unguwa ko gari, amma 'ya'yan kansilan birni ba na ƙauye ba, ko 'ya'yan shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya, ko kuma 'ya'yan sanata ko kuma gwamna, balantana kuma 'ya'yan shugaban ƙasa na karatu tare da 'ya'yan talakawa a waccar makarantar firamare, sai dai makarantun kuɗi na musamman. Da haka ba zai taɓa zama wa waɗancan rukunin mutane damuwa ba idan ilimin ya taɓarɓare a waɗancan makarantu na gwamnati da suke tutiyar kuma su ne gwamnatin. Lamarin da ke haska maka cewa babu yadda za a yi sha'anin ilimin Najeriya ya gyaru matukar ba wancan gibi aka cike ba, gibin da bana tunanin akwai wani ɗan Najeriya da ke tunanin yiwuwar cike shi. Don haka a ganin shirin ina muka dosa dai duk wata farfarta da zaka ji ana yi a Najeriya da sunan gyara harkar ilimi fargar jaji ce kawai, domin ko da sakataren ilimin karamar hukuma bai gamsu ya kai yaransa makarantun firamaren gwamnatin Najeriya ba, balantana jami'an ma'aikatar ilimi ta jiha ciki har da kwamishinan ilimin, balantana kuma jami'an ma'aikatar ilimi ta tarayyar kasar ciki har da ministan ilimin. Lamarin da ke haska maka cewa akwai rainin hankali matuƙa a duk wani yunkuri da ke da alaƙa da batun gyaran sha'anin ilimi a tarayyar Najeriya. A ganin shirin ina muka dosa dai ko da a ce ƙudurin maida yaren uwa zuwa matsayin harshen aiwatar da aikin koyo da koyarwa a makarantun firamaren tarayyar Najeriya dai abu ne da ke cike da niyya ta gari, to fa zai yi wahalar aiwatarwa, tunda dai batun ɗaukar abu da muhimmanci ko yinsa da gaske ba lamari ne da ke da karɓuwa a tsakanin al'ummar ƙasar ko kuma mahukuntanta ba. Domin kuwa yawancin ƙudurin da mahukuntan Najeriya ke bujiro da su da sunan inganta rayuwar 'yan ƙasa na ƙarewa ne da shiririta da kuma ƙarairayi. Don haka bana jin wannan ƙuduri ma zai zama zakka. To amma ayoyin tambayar da shirin ina muka dosa ke da su kan wannan batu dai su ne: ya maganar kundin koyarwa na ƙasa da an rubuta shi ne da yaren Turanci, fassara shi za a yi zuwa dukkanin yarukan Najeriya da su fiye da 500, ko kuwa ƙananan kundayen da ake amfani da su a matakin kowane darasi su ma fassari su za a yi ga ɗaliban matakin firamaren, ko kuwa da tattafan darussan da aka rubuta ga ɗaliban firamaren waɗanda an rubuta su ne da yaren Turanci, aikin fassararsu su ma za a yi? Alamu dai na nuni da cewa akwai aiki ja kan wannan ƙudure. Washin ina maganar gagarumin matsayin da yaren Turanci ke da shi a Najeriya ne, ɗaukakar da ta kai jallan da Turancin ne yaren gwamnati a ƙasar, duk kuwa da yarika fiye da 500 ɗin da ke ƙasar a matsayin 'yan asali ba Turancin da ke da asalin ƙasar Birtaniya ba. Soke matsayin da aka bashi na gishirin shahada za a yi? Cewa ba dole bane ɗalibi ya ci nasara a Turancin kafin samun izinin karatu a makarantun gaba da sakandaren ƙasar? Domin idan dai ba sauki yaren Turancin aka yi daga kan wancan mukami ba,
ba shakka ɗaliban Najeriya da dama za su koma karatun ne a iya matakin makarantar sakandare kadai sakamakon rashin sanin turanci balantana su ci gaba gabar da ke ƙara da ayar tambaya cewa barin darasin za a yi a matsayinsa tun da dai shi ɗan sarki ne a tsakanin yarukan da ake amfani da su a tarayyar Najeriya yayin da sauran darussan kuma sai a rinka koyar da su da yaren uwar domin ko idan ba haka ba yaya lafiyar kura daman balantana ta yi zawo ma'ana dai daman ɗaliban Najeriya ba gane turancin suke yadda ya kamata ba ta yadda yawanci ana ba su satar amsa ne domin samun nasarar turancin a matakin jarrabawar kammala makarantun sakandare balantana kuma a ce ba a san turancin ba a matakin firamare da ake ganin kowace nasarar ilimi na farawa ne daga firamaren wai anya ƙudurin maida yaren uwa a matsayin harshen gudanar da aikin koyo da koyarwa a matakin firamaren Najeriya ba ma wani ko wasu za a buɗawa ba kawai domin su masu lasa tunda dai al'adar mahukuntan Najeriya ce buɗawa 'yan uwa da abokan arziki domin su masu tara duniya a duk lokacin da suka samu nasarar damƙe wata amanar al'umma tsarin da masu hankali ke ganin hatsari ne babba musamman a yayin amsa tambayoyin Allah makage. Masu kallo da sauraron wannan shiri iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan dangane da wannan batu a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin daukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.